sani da zuwa so much miss you kai da Allah ya raba ka sani da zuwa azo na biya kai alhamdulillah anaji ka sani da zuwa lafiya kalau kuma da ko ina lafiya kalau lafiya kalau azo lafiya kai sani da zuwa sani da zuwa sani da zuwa na wannan mishi kike so sai wallahi sannu sannu dai samu da shi mun danna biyo rahmat sannu yawa kai me kuke jira ku dauki kaya ku je ku kai daki ko ku sauka ku kai jiki ku sauka kai yawa eh an zo lafiya alhamdulillah da ji dadi yanzu abin da za a yi yanzu ka kuke ko ga kai a shige to ka je ka abin tsira namu da gida kuma sai na kira salim da kuma ina da zai hawa ni ba ba kasafai nake son ana cin abinci ba wanda yake ci da dan uwan sa kana to ani ma dai ban san me yasa ba ku duku ce komai to ni ko abinci ne bai dadi ba to ba ma ai ga mutum da ya kamata ya ba mu labarin kasar Larabawa yaya suke cin abincin su yaya suke abubuwan amma kin ga tun da ya sa abinci a gaba ya yi fiti ya shiga to ba ka ce komai ba ni na yi magana a ce na yi santi to saboda Allah ka ga kenan gwara ma ka ce wani abu Abdullah al-Abbas kana lafiya ya kokari har ga hidima sai baba ai tun da ni ka ga mun a waya din nan komai ya gyaru kuma komai ras alai baba Allah ya kare girma Allah ya saka da amin nagode masha Allah nagode badallah ina ne nan kuma ka kawo ni sorry abin da yasa na kawo ka kenan fa in gabatar da kai gashi kana tambaya idan ka lura an rubuta a m ma'ana Alhaji Muhammad wannan company na ne na oil and gas idan ka lura ga yashi can ga kowai ana renovating din guri eh na gani idan aka gama gyarawa ya zama standard zan dauka in danka hannunka ko kuma ka zaba ɗaya daga cikin gidajen mai na ka handle din su domin shine farin ciki na ko buri na ya cika Najib na'am nayi maka kyakkyawan albishir amma sai naga sabanin farin ciki a fuskarka menene ba ba komai ba ya zaka ce min ba komai bayan ba haka muka zo tare da kai ba Najib na'am menene haka aina ni kike zuba hancinka kamar jini Najib habo kake yi babu habo din Najib hmm ah
you need to see the doctor. Okay. Jini kuma? Hello, doctor. Please, can I open his knee? Najib. No. Ashika dao. Wallahi na dao. Oh, that's beautiful. That's beautiful. To ya katar din. Wallahi katar dai alhamdulillah. Amma doctor, ba Allah ku dakata da batun goshi da shan nan domin hankali na bai kwanta ba. Ka sanar da ni menene yake damun dana. Later on, see who gets her. I thank her. Put in what the gets her. A man, I am Zuma, but I can consider her uncle to come. Make it a word, Anna. Najib, no, please give us chance. Blood cancer. I'm very sorry. I lied to my mom. How good is that came? Look at her. Kaka gave me water magana at the kitchen and is at a counter moon down. Move by her up in Canada. Kagaya mun dalla doesn't put him cheek. Kuma gamsu da abin da ka gaya mun game da lalurar dana. Alhaji Mahmud, wannan shine ainihin result din da muka samu a can kasar da ya zauna. The statement din cewa rayuwarsa a halin yanzu bisa test din da aka yi mishi bai wuce wata shida ba. Amma rin Najib a hannun Allah yake alaji ba hannun mu yake ba. Allah na iya masa nisan kwana yafi haka ma yana iya fin haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ya ba mu Najib kuma muka gode masa. Idan ya tashi karban kayan sa ba za mu masa mutunci ba, amma dana ɗaya kenan fati ko kuma babban burina shine ya kama karatu ya aure dan inga jika. Yanzu shike mun ga ganga jika na ban kici kai haƙuri. Babu irin hikimar da ban yi ba wajen ganin Najib ya yi maganar aure. Na tura masa ɗayan ɗan uwana da ɗayan ma'aikatana, amma kun so ne ban taɓa ziyafarta sha'awarsa da yin aure. Kuma ni da mahaifiyarsa batun mu sake aikuwa babu kafin mu sanin duk abin da yake gudana. Wannan gaskiya ka san shi ne Jim ya boye maka ne saboda bai san tashin hankalinka. Shi ne ya zabi da ya dawo gida a wannan lokacin. You just take heart, please. Yanzu shi ke ne ba zan ga jika na ba. Alhaji Mahmud, ina da magana cikin zuciyata wanda nake so in sanar maka yanzu. Me zai hana Najib ɗanka ya zo ya nemi ƴata in ba shi aurenta? Amma likita ka san ɗana ba ya fus karkace haka. Ai wannan Alhaji Mahmud ita ce hanya kadai da zan iya saka alkhairinka a gare ni.
sai dai wani hanzari ba gudu ba. Abu daya da nema yata alƙawari ko ne wa kaina alƙawari shine ba zan yi wa yata auren dole ba sai har wanda take so. Saboda haka Najib ya je yi ni soyayyarta. In ta amince, fine and good, ni na amince kuma nayi alƙawarin zan ba shi. Lillahi wa fidi duka ha. Likita, ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Wallahi ba zan taɓa mantawa da wannan halacci da kanin ba likita. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode likita. Allah ya saka da alkhairi. Abu ɗaya dai, a ce a nemi soyayya yarinya in sun amince good and fine. To zahirin gaskiya dai gaskiya ni babu wani kalubale da na samu a wannan location. Dama ni matsala ta gudi ɗaya ne a location. Bangaren cin abinci. So kuma Allah ya taimake ni akwai abokina nakan kulla alaka da masu bada abinci na location. Domin idan an kawo abinci sun san already irin abincin da sun san yadda suke zuba min abinci. An ce wai ba sokuce ce wai babbaka ci babbaka sha wai babbaka katan tutu eh so kuma mutun da haka Allah yayi mu kun ga kuwa dole sai dai hakuri eh tambaya ta gaba ya kai experience din duk wannan da wallahi daga sabon gaskiya dai gaskiya dai kace me a gaskiya dai daga lokacin da aka bani script din nan ban ma sanu din da zan yi bari a takeice tsakani da Allah sai na tashi taka nasta Kano na zo Kaduna na da baba Ado wato Adam Izangu ya bani script na je na kwanta na samu nutsuwa a cikin daki na fara karanta shi sai na fara ganin wata character ta zo min da shi a wannan film din shi dai Najib dan soyayya ne zalla amma kuma ni na saba da villain role wato role irin na yanka wannan kashe wannan ci magani ya rashin mutunci dan zuke-zuken sigaran nan da su muka saba sai kuma aka zo aka ba mu bangaren soyayya wanda ni gaskiya ban taba yin ina ga kukan da nayi a wannan film din ma shine kuka na biyu da na taba yi tun daga na shigo kanu ta film akwai wani film da nayi kuka shi ma a cikin film din tun daga wannan film din ban sake wani kuka nan tsakani da Allah a cikin raina an ji ne na kuka ba sai a burin raina kuma ba ma wannan kukan ba kowaye da yake gudan inda shi ne akan character da nake bai masa lokacin da hawayen za su sauka ba action sunana Isa Adam wanda kuka sani Ferris Khan ku kasance tare da ni domin kallon burin raina nagode dai tunda nake ban taba jin kalamai masu dadi da waɗannan ba ke dai kin yi sa'a duk abin da kika so kina samu ke canjin kwanta
So matsala ta shine ban sani ba text zan yi mata ko kiran ta zan yi to in kira din ne ban san me zan ce mata ba sai kuma irin text zan yi mata na soyayya ba to abin da ya kamata kai na gaba shine ka tsara mata zazzafan text wanda zaka fada mata kalamai masu sanyaya zuciya kuma ka sanar da ita irin san da kake yi mata wanda daga ta karanta shi zuciyarta zai ta shi ya kamata kai yanzu sunana Aliyu Samarila wato Tamanato a cikin shirin sunana Musa Sinyo aka Digital Prime a cikin wannan shirin sunana Gwaska sunana Iyakedi mai malafa a cikin shirin Operation Zagi ku kasance a tashar mu dake kan YouTube mai suna Adam Ezango domin duka kauda da muku to ai kenan fashe